Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu sake kasancewa cikin sabon bidiyon nan. To bidiyon namu ne insha Allah kamar kuka na rubuta a saman title din bidiyon ga. So zan nuna maka yadda zaka ko ina a cikin duniya kai tsaye a cikin waka za a noma, ba wai kai tsaye sai ka je kayan abu ka kai tsaye za a noma a cikin waka. So an uwa ina so kafin in je fara nuna muku, idan kai sabo ne a channel din, so kai tsaye ka shiga saman YouTube kamar haka. So bayan ka shiga saman YouTube sai ka je ka danna mana alamar subscribe, ku dan jira fudda kilan da ke wata. So bayan YouTube ɗinka ya buɗe ma fuska kamar haka, zaka zo nan wurin satin sai ka rubuta rubutu kamar gashi nan kamar da mu da ku TV. To bayan ka rubuta da mu da ku TV kai gashi nan za ka ga ta bayyana, sai ka taba tsakiya kamar. So bayan ka ta buɗe maka kai tsaye sai ka zo sai ka taba mana wannan alama ta sabon ne riga ta nan, sai ka taba ka. Bayan ka taba mana subscribe sai ka taba wannan alama ta karwara. Bayan ka taba alamar karwara kai tsaye sai ka zo sai ka taba mana kamar haka. To yanzu haka shikenan ka yi subscribe, daga zarar mun dora sabon bidiyo kai tsaye za ka gani wannan sune bidiyoyin da muka dora. So nan wurin za ka ga playlist da sauransu. To yanzu mu je kai tsaye a saman bidiyon namu. To da farko za ku hau saman Play Store ku sarko wani application gashi nan da kuke gani, wannan shine application din gashi nan. To domin in sauka muku za ku dauko application din, ni na dauko application din, zan aje muku link din shi a wajen comment na farko da saman description, sai ku je ku dauka ku yi download. To bayan ka sauko application din kai tsaye me za ka yi, sai ka shiga saman application din kamar hakan ga. Amma wannan application din yana bukata a ce a wayarka akwai network. Idan kana network ne kai tsaye gashi nan za ku ga alamar CCTV camera ga ta nan. So kai tsaye gashi nan kuna gani zai bude ma wannan fuska. To bayan ya bude ma wannan fuska, abu na farko za ka yi sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. So bayan ka taba kan nan wurin, so gashi nan kuna gani za ka ga sun dan baka wata tallato, amma abin da ka yi sai ka zo sai ka nan wurin sai ka cancel din talle. So bayan ka yi cancel, so gashi nan kamar ku gani wannan ita ce fuskar da application din zai bude ma. So gashi nan yanzu kamar ku gani wannan dukan su suna saman live ne, abin da suke sama ne yanzu kai tsaye. Misali bari mu duba wannan na farkon mu gani. So kana shiga a saman shi, so gashi nan kamar da gani zai bude maka wannan fuskar. So bayan ya bude ma na fuskar kai tsaye sai ka taba kan nan wurin. Ku dan jira. So bayan ka taba kan nan wurin gashi nan yanzu kuna gani sai ka dan jira zai satin ya bude mana. Amma idan wayarka tana da network mai kyau kai tsaye zai bude ma gashi nan kamar da gani. To idan kana so zaka isa hannun ka ja ka gani. So gashi nan kamar da gani ni yanzu na sa hannun ina ja. Idan kana son ka diba hagu za ka diba, idan kana son ka duba sama gashi idan kun lura za ka gane mutum can yana tahiya. To CCTV camera din da ke da kai a wurin tana daukar shi yanzu haka kai tsaye ne gashi nan kamar shi gani. So yanzu nan misali idan kuma kana son ka fita ka shiga wani, sai mu fita daga wannan. Bari gasu nan duka zaka zabe su, gasu nan kana gani nan wurin. Kuma idan ka zo ka taba kan wannan zabin region gashi nan, so kai tsaye nan zaka zabe kasar da kake son ka diba su, gasu nan irin su America, gasu nan dai kana gani Asia, Africa. To duka sai ka diba. Misali yanzu bari mu zaba mu ga ina mu muke son mu diba. Yanzu bari mu diba yankin Asia, sai ka taba inda ke da kai Asia. To ya danganta da duka inda kake zo kai tsaye sai ka zo sai ka cancel. So bayan ka kansile gashi nan kamar shi gani yana yin sacin ya bude mana cikin Asia gashi nan kana gani. To yanzu bari mu zabi wannan zabin na farko. So bayan ka zabi wannan zabin na farko gashi nan kana gani kai tsaye sai ka taba ne ke da wannan offline din. So bayan ka taba ne ke da offline kai tsaye gashi nan kana gani zai yi sacin ya bude maka. Na faɗa muku da man dole ana buƙatar network a samu maka gashi nan kamar da kuke gani. So gashi nan wannan da kuke gani a san yankin Asia ne kai tsaye ne kuna gani wannan abin da ke faruwa ne kuna gani. So gashi nan idan kun lura kai tsaye ne wannan yake faruwa a wurin. To menene yanzu abin da kuke gani kamar yana tsaya kamar yanayin network ina ne gashi nan kuna gani direct ne yake kuna gani yana a saman direct ne. To kai ma haka za ka ga duk inda kake so ka kalla direct kai tsaye ba tare da ka sha wata matsala ba. To yan wanzu idan nace zan muku bayanin duka abubuwan dalla su gaskiya suna da yawa. Gasu nan idan kuma kana bukata map ne gashi nan kana gani wannan shine Google Map. Wannan shi kuma na abin da ke ne duk inda ke da kai CCTV camera babba ta bakin titi kai tsaye zai nuna maka shi. So ku dan jira application din namu yayi kamar yayo baya, sai ka taba nan wurin. Ban san bayani aka yi application din shi da kanshi yayo baya. Bari mu koma saman Google Map din namu. So gashi nan kamar shi gani zaka zo sai ka taba ka wannan map din. So bayan ka taba wannan map din gashi nan kamar shi gani sai ka ce okay. Bayan ka ce okay nan kuna gani duk inda ke da kai CCTV camera ne kuna gani. So gasu nan irin na manya bakin tituna gasu nan kuna duk inda ku ga wannan tsanwan kuna ga inda ke da kai su ne kuna gani. A cikin kasashen Africa so in ga kasa nawa ce mata ke da kai Tunis, akwai Morocco, akwai sai nan
Sahara nan wurin, akwai nan wurin in gani wace ƙasa ce nan wurin gata nan, Senegal akwai guda. So ga su nan dai kuna ganin duk inda ke da kwai su kai tsaye za ka ga inda ke da kwai wannan alama ta kyamara nan wurin inda ke da kwai abin ganne. Ga su nan kuna gani za ka buɗe su ka zaɓa da ka ga na wace ƙasa kake son ka duba baka matsala. Ga su nan duk ƙasashen da ke da kwai su ga sunayen su nan wurin ga su nan kuna gani duka ga su nan. To yan uwa na nake ce muku bisalam, kai ma sai ka shiga da duka ka duba da inda kake son ka zaɓa kai da kanka.